tunda muna tare da dattawan mu anan galibi kafaratul majlis ita ya kamata mu gabatar zamu kuma ba illa kuma wani ya gabatar a madadin zamu ba malam rabi wal Allah dan ya dan fadi kila wani kuskure da aka yi dan ka a tashi tafi ka a tafi ina fata an fahimta a gyara shi su ne magabatan mu kuma suna anan tare da mu sannan kuma sai ya mana kafara ta majlis din sai mu tashi a bisa tsari na sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam kan malam mustafa dan uwa wanda ya jaye da ya ga abin ya ce wai mu zo mu yi yana son ya huta washi ta abin ganshi ya kamata ya dan ce wani abu kafin tashi cikin yardar Allah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bil alamin wassalam muna godiya ga Allah akan haka kuma wato ƴan uwa musulmi duka abin ba wani abu ne wanda aka dauki wani lokaci ana tsara shi ba daga haka mu gane abin daga Allah ne kuma ba daga gare mu bane bayani ya zo mana akan irin abuwa dai ne suka faru ne wanda yake abin nan muna dawa da Zari Academy da ni da malam Husaini da malam Sadisu Buba haka muna cikin mota haka mota ta muna dawa to sai muke jin labari haka to sai nake cewa to ni kuma sun yi assignment dina malaman mu masu albarka a masallacin kasuwan da cewa ni ne zan yi tafsiri sai nace ah to mu kuwa da malaman namu za su amince mana mu ko da mun gayyato malam mu je mu roko arziki ya zo mana tafsiri karshe su ma Allah ya saka mu da alkhairi malaman nan ba mu shawarce su ba daga can akan hanya muke shawaran sai muka ce mu zarce gidan malam kawai kai tsaye sai muka zarce gidan shi muka je aka ce baya nan muka nemi numban waya to cin iko Allah saboda dalilai na tsaro dai sai suka ce babu numban kusa to karshe sai muka ce to mu zo nan gidan mahaifinsu gidan shi imam kenan muka zo malam ba shi anan amma kuma sai muka samu shi imam ba mun gaisa da imam sai muke ce mashi ba mun gaisa sai muka ce mun zo neman malam Sa'adu ne to sai imam ya ce to sai ya ji dalilin da ya sa muka zo neman shi muka ce to akan wakallawa gaskiya ga abin da ke tafi da mu muna so ne malam ya zo ya mana tafsiri gashi malam ya ba mu dogon tarihi na malam da zaman shi a Sokoto da yanda aka yi ma ya bambaro shi a hannun gwamnan Sokoto a lokacin yace da ƙarya an so shi a hannun Bafarawa ya dawo da shi nan ainihin wato Zaria idan ya karatun tafsiri yace to har zuwa kuma abin da ya faru din nan yace to amma shi da yace kada ya ƙara tafsiri a koyi sai muka ce to gaskiya malam mu dai kaga mu dalibai ne muna neman malaman da za su yi mana jagora su wato su shiga gaban mu bi su su karantar da mu a matsayin mu na dalibai kuma akar makallawa irin mu dalibai in ba a jagorance mu an samu a hanya ba za a iya samun matsala kaliman da ya kalli wannan magana sai yace to yanzu ya sako daga kujeran shi na cewa ya hana malam tafsiri amma yanzu ya sako ya dawo wani mataki yanzu cewa shi yanzu bai sa shi ba bai hana shi ba ban ce ya je yi ba ban kuma ce kai ya je yi ba ku je ku same shi in ya ce zai to ni ina farin ciki da haka to karshe muna nan bamu gushe ba bayan mun gama ainihin gaisawa da liman to mun fito bamu gushe da kofar gidan ba muna dan tattaunawa tsakanin mu sai ga motar malam Allah madaukin sarki ya mishi isowa nan gidan shi malam Sa'adu to yana zuwa shi kuma sai muka yi mishi bayanin abin da kenan muka ce ai mun je neman kaza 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 sai ce to lafiya dai ko muka ce a lafiya da malam to yake tafa da kuma ga ya mishi amma ga abin da imam ya ce malam ya ce to mu bashi dama da Allah ya shiga ya tattauna da mahaifinsa na dan wani lokaci muka ba su dama suka tattauna bayan tattaunawa Allah madaukin sarki sanya albarka abin malam ya fito ya mana jawabai akan yanda suka tattauna da ainihin mahaifinsa karshe dai aka samu amincewa akan za a zo ayi tafsiri saboda haka wannan yanzu wani sirri ne wanda shi ma malam din yanzu yake jin shi bayan mun samu amincewa sai muka ce to wani aiki kuma ke gaban mu yanzu dole mu je mu bi malaman nan namu mu sanar da su mu roki arzikin su ba da dama ayi haka da kaliman dama ya tunu mana irin zumuncin da ke tsakanin shi da malaman nan yan uwa ne tare ake kaza da sauransu muna zuwa sai muka wuce wurin shugaban majalisa shi kuma gaba daya shugaban majalisar malamai malam Muhammad Bello muna zuwa muka bashi labarin wannan abu malam sai ya farin ciki ya nuna amincewan shi akai kaga duka wannan yana nuna mana abin daga Allah ne ya nuna amincewan sa sai ya ce to kuma mu garza yanzu nan kar mu tafi gida sai mun je wurin malam Abdulhamid Gambo wanda ke shine shi kuma sakataren majalisa din shi ma muna zuwa mishi da wannan bayani sai ya farin ciki ya ce ah malam Sa'adu ai colleague din shi ne kaza kaza ya yaba sosai to shikenan sai suka ce mu samu shugaba mu gaya mishi mu samu wa wato malam Kabiru wanda suke da haƙi akan al'amura din mu gaya musu to alhamdulillah duk wanda muka samu dai yayi farin ciki akan haka to wannan gaba ɗayan mu matasan samu da dattawan mu baki ɗaya sai mu godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala Allah muna godiya a gare ka akan wannan al'amari muna fata Allah ka amfanar da mu da sauran al'umman musulmi baki ɗaya da wannan karatu malam kuma da ya daure ya ba mu lokacin sa muna fata Allah ya karfafe shi
Allah ya kara mishi hikima da basira domin ainihin karantar da mu mahaifinsa kuma da ya bamu goyon baya shi ma akai Allah madaukin sarki ya saka mishi da alkhairi duk wanda ya taimaka da koda kalma daya ne akan ganin cewa ainihin karatun ne ya tabbata a wannan wuri muna fata Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi to kamar yanda mallan ya fada maganan tambayoyi in an rubuta za a rika ainihin biyo da su sai a rika tarawa da zara an tara an gama mu kuma sai mika mishi yaje da su ya karanta insha Allah wa shagari in yazo mallan sai ya bamu ansan ainihin wannan tambayoyi namu yan uwa musulmi muna fatan kowa da kowa zai bada ainihin hadin kai yadda ya kamata a daure a bada hadin kai yadda ya kamata kama daga yan agaji har zuwa mu masu sauraro da Allah a bada hadin kai yadda ya kamata muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi sannan abu na karshe da zan fada kafin mika malam Mike akwai batun neman taimako da ita majalisar malaman ta ainihin sanar cewa za a rika neman taimako lokaci bayan lokaci ko kuma duk sanda aka yi zaman karatu akwai abubuwan da suke na bige-bigen takardu da sauransu idan wata Ramadan ya zo na ainihin kiran meeting na malamai din zuwa ainihin raba musu takardun da daukan nauyin zuwa a rarraba saboda haka a taimaka fi sabilillah wannan yana nan insha Allah za a ci gaba da yi kullun insha Allah Allah madaukin sarki ya samu dace to ba tare da na cika mu da bayanai ba insha Allah zan mika wa shi malam Muhammad Rabi' da mana kafaratul masjid ba wato majlis akarmakallahu bismillah ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ولا حول ولا قوة إلا بالله والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا أقول يا الله مدعوك تنسركي وانا رايامو إذا بايو المسلنشي دا إيماني دا لافيا يزوى وانا يني نا تقوس نا وانا وتا البركة وتا رمضان hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga birnin makka zuwa madina 1435 wanda ya daidai da 6 ne ga wata ko 5 ga watan july wato 2014 miladiya muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya hada fuskokin mu a wannan aikin alkhairi muna fatan ubangiji ya dawo mu mana da aiki bisa ga daidai da kuma tsayawa akan alqur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam Allah ya ci gaba da hada fuskokin mu a wajen ayyukan alkhairi daga yanzu har yanzu mu koma zuwa gare shi yanzu mu koma ta ƙarshe aljanna Allah ya sa mu dace dan ba manta ba jiya mun fara karatu mun bude da farkon surar da ke farkon alqur'ani suratul fatihatul kitab mun karanta dangan abin da ya kamata dangane da wannan sura mai albarka mun bayani dangane da hadisan da suke magana akan falalarta dangane da tattaunawar malamai akan shigar basmala a cikin ayoyin ko kuma ba shigar ta ba da kuma tasirin haka wajen yin sallah da hukuncin masu sallah a wajen karanta ta da kuma fadin cewa amin a wajen karshen karantawa da sauran wasu hukunce-hukunce waɗanda suke da alaka da wannan sura muka kuma tsaya akan aya ta farko a nan ne lokaci ya tuke mana za mu tashi insha Allah yau akan aya ta biyu a cikin wannan sura kafin farawa ga wasu daga cikin tambayoyi mai tambaya na farko yake cewa bayan addu'a mutum ne zai yi tafiya a cikin watan Ramadan tafiya mai nisa amma ba zai fara tafiyar ba sai misalin karfe 10 ko kuma karfe 11 wato na safe abin tambaya anan zai bar azumin ranar ne ko zai fara sai ya karya idan ya fara tafiya tambaya ta biyu idan misalin ya bar azumin da niyyar yin tafiya sai kuma dalili yasa bai yi tafiyar ba to zai kame bakin sa ne ko zai ci gaba da cin abinci malamai sun tattauna kwarai akan wannan mas'ala wanda yake tattaunawa mai fadi kwarai wasu sun tsaurara wasu kuma sun sassabce wasu kuma suka tsaya a tsakiya wanda yake tsayawa a tsakiyar kusan shine mafi dacewa da hujjojin da ake hakaitowa a wannan mas'ala wato wasu suka ce matafi hukuncin tafiya ba zai kama shi ba sai idan ya bar garin da yake zaune ma'ana mutum yana a garin samaru ya yi niyyar zai yi tafiyar kuma wadda take ba shi damar kasaru ta ba shi damar ajiye azumi bisa ga ka'idar kuma kana ne kuma riban a
shakka babu hukuncin zaman sa matafi a waɗannan masu wannan zancen ba zai kama ba sai ya bar garin samuru sai ya shiga ya fara tafiya wannan sai yake nuna ba zai ci abinci ba sai idan ya kama tafiya kamar yadda ba zai fara kasaru ba sai idan ya kama tafiya suka ce dalilin abinda ake kare kiyasi da shi mutun ne wala iyazu billah mutun ne yana a cikin addini wanda ba na musulunci ba sai yace insha Allah zai musulunta bayan wata na fatar an fahimta to za a iya ce mutun tunda yana da niyyar zai musulunta bayan wata daya daga yanzu ma ya zama musulmi sai yaushe sai sai ya musulunta amma da zai yi niyyar a cikin zuciyarsa wala iyazu billah mutun yace bayan wata daya zai zama kafiri ina fata an fahimta daga lokacin da ya faɗi wannan maganar ya zama mai ina fata an fahimta akasin haka kenan a wajen Ramadan mutum da yayi niyyar zai yi tafiya to amma kuma bai fara tafiyar ba saboda haka hukuncin matafi bai hau kansa ba sai idan ya bar garin da yake sannan zai samu ya kasaro zai kuma ci abinci amma a lokacin da misali ya dawo ina fata an fahimta idan ya dawo a bisa wannan babin to akasin ba zai zama ya tafi daidai ba da zai yi niyyar zai yi tafiya a matakin farko ba zai bashi matsayin zama matafi ba amma kuma sai ya yi niyyar cewa sai ya dawo lokacin azumi bai kare shi ba kawo shakka babu yana da hukuncin da ya turo da shi a duk da yake wasu malamai sun tattauna akan cewa idan mutum zai yi tafiya to alfitir kuma yake to masa yana a gida kafin ya tafiya to zai tashi da azumi manyan malamai daga cikin malamai na malikiya sun tafi akan haka hakanan da tabi'ai kamar irin su Imam al-Auza'i da An-Nakhai da sauransu to amma menene hukuncin sai idan ya kama tafiya shi in ya kama tafiya zai aje azumin ne bayan ya dauka ina fata an fahimta ko ko zai ci gaba suka ce zai ci gaba tunda ya riga ya fara azumi to amma ci gabar da rashin bashi ruksa babu dalili na yin haka tunda musulunci ya ba matafi damar ya aje azumi wasu suka ce kuma a'a idan ma ya aje azumin a lokacin da ya kama tafiya sai yayi kafara a wannan suna daga cikin matsalan ta daga cikin malamai na mazhabar mu mai girma Allah ya saka musu alkai zance kila wanda zai fi dawowa a tsakiya shi zancen da Ibn Abdulbar ya hakaito a cikin aka hakaito a cikin littafin sa al-Istidkar cewa hukuncin matafi yana kama mutun idan yayi niyyar tafiya sai dai dukkan abin da yake na rukhsa wanda ba lazimi bane yayi shi tun a gida ba ya da damar yayi shi sai in ya fita ina fata an fahimta kenan kasaru ba zai fara shi ba sai idan ya kama hanya sallama in ta kama shi yana a gidan zai yi ta cikakka amma in ya kama hanya duk da yake ya kwana da niyyar tafiya kasaru za ta kama shi to amma kuma sai yake cewa duk abin da yake lazimi ne na yayi shi kafin ya fita ma'ana abinci yace akwai wahalarwa ga matafi din kurun bai bar gida ba a ce ba zai ci abinci a gida ba nan ne kuma za a hada mai abincin matar shi za ta hada mai abincin kuma nan zai same shi da sauki wani bai iya macin abinci sosai in ya bar gida domin wahalar tafiya kenan as-safaru qit'atun min al-azab saboda haka ya saki jikinsa ya ci abinci ya koshi a bisa wannan niyyar kuma wannan shine zancen da malamai suka firin jayarwa ya tafi da niyyar tafiya to sai dai kuma idan bai tafiya ba na fata an fahimta nan ne sai wasu malamai suke cewa to ai kofar da ake son a rufe kenan kada kowa ya tafi kwana da niyyar tafiya yana cin abinci sai kuma in tafiyar ba ta yi ba kuma shikenan aka ce to in tafiya ba ta yi ba menene hukuncin sa shi zai kame ne ya zama bai ci ba sannan kame wannan tashi ta isan masa ba sai ya rama ba ina fata an fahimta ko ko a zai ci gaba da cin abincin sa zance mafi inganci wanda yafi dacewa da zantutuka irin nasu sahabbai kamar irin Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yarda yake cewa man akala awwalan nahari falyakul akhirahu duk in wanda ya ci farkon wato yini na Ramadan to kuma ma har marece ya ci babu wani dalilin da zai hana shi inda ya har saboda tafiya ko rashin lafiya ko wani uzuri daga cikin azar ya ba mutum dama ya ci abinci a farkon watan Ramadan to yana da damar ya ci gaba da cin abinci amma kar ya bayyanar domin alfarma na watan Ramadan ya shige a cikin daki cikin gidansa ya ci abinci shi ya fito masu azumi suna yi shi ma yana yi ko ba haka ba ba sai ya ce baya yi ba tunda dai rukhsa ce Allah ya bashi domin idan aka ce a'a ya kame baki to kame bakin nan meye sunansa ina fata an fahimta ba za dai a ce mishi azumi ba domin sai ya ranka in watan Ramadan ya wuce to tunda zai ranka wannan yinin kenan bai azumi ba to kuma wahalar da shi har tsawon wannan yinin
akan menene lada za a bashi kun za a bashi in kace lada za a bashi ba ka da dalilin da ya nuna haka ba ka ta amince idan kuma ka wahalar da shi har yana nan zaune bayan da azumi yake ba ka da dalilin da za ka ce karya sake karya ranka idan wata ramadan ya wuce saboda haka a takeice ibn abd albar ai an san cewa daga cikin manyan malaman malikiya ne littafin sana istizkar na kawo shi istishhadi domin ya nuna mana ko a mazhaba ta imamu na malik din ba an tafi akan tsanantawar can din ba mana ruksa tana ba mutun dama ya tattali ya tanadi na abubuwan da zai rika na guzuri tun daga gida kafin wato ya fita daga gida wannan shine kila mafi dacewa wallahi alam sannan idan tafiyar bata yiwu ba zai zauna a matsayin hukuncin ruksa zai ba kuma zai kame bakinsa ba ya samu damar ya ci abinci ba tare da bayyanar da cin abincin ba idan azumin ramadan ya wuce sai ya ranka wallahi alam Allah ubangiji ya samu dace wannan mai tambayar yake cewa liman ne ake bin sa wajen sallah sallar kuma ta magriba ko isha ko kuma sallar asuba inda ake karatu a bayyane yace ko mutun na gab da shi wato limamin baya jin abin da yake karantawa sai dai Allahu akbar kawai yake ji ma'ana na in ya kai lokacin ruku'u ko kuma lokacin wani aiki anan kenan kowa ya karanta Fatiha wato tunda baya jin sa ko kuwa a cire shi daga limancin yace kuma ga speaker amma a banza ko shi kawamu akwai mamaki ga limamin da yake karatun sallar asuba magriba ko isha wanda aka ce ayi a bayyane amma kuma wai mamun da ke dab da shi baya jin shi kuma ga kuma microphone da ka kusa sai a ce ba karatun ake yi ba karancin abinda ake ce ma karancin sirri wa karancin bayyanawa ga liman yana karatu ya zama shi yana ji kuma waɗanda ke kusa da shi suna ji mana suna jin yana karatu amma ba a ce mutum ya rika karatu a cikin zuciyarsa ba ya zama bai zama bayyane ba ya zama asirce kenan abinda za a yi ma wannan limin ba cire shi za a yi ba sai a mai nasiha a faɗakar da shi cewa gafa abinda addini ya tanada ga irin yadda ake sallah sallah ba abin wasa bane jagorori na masallacin su zaunar da shi su lurar da shi idan ya karba to alhamdulillah in bai karba ba kuma ba zai yiwu a bata sallar mutane a saboda shi kadai ba mana sai ya zama an sauke mai nauyin tunda dora mishi akai ya tunda baya da niyyar yayi yadda aka ce ayi ita sallah an samu ta ne daga khairu khalqillah sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yayi ta kuma ya koyar yace sallu kama ra'aytumuni usalli saboda haka duk wani imamin da zai zo yayi sallah sabanin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yace ayi sai a biyar da shi ta hanyar hikima da lura da shi da ganar da shi a kuma fahimtar da shi ko shakka babu tunda har ana jin kabbara allahu akbar ya nuna karatun ne ba a san ajiyar ina fata fahimta amma ita allahu akbar na ayi ruku'u ko a dago daga ruku'u ana ji wannan kuma ya nuna kusan da gangan ake ayi kokari mu nuna junan mu nasiha mu kuma lura da kawukan mu abubuwan da yake da kyau ta hanyar hikima da kuma yin wa'azi kyakkyawa Allah ubangiji ya sa mu dace akwai wata tambaya da aka bani ina gana na mantota amma dai ina ga idan zan iya tuna abin da ke cikin tambayar mai tambaya yana tambaya ne akan cewa idan mutum yana sallah sai ya bi limamin da yake karanta bismillah a farkon Fatiha shi kuma baya karantawa shi menene hukuncin sallar shi mai sallah manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi saboda haka liman abun koyi ne baya zama wajibi lalle sai duk abinda liman yake da shi a zuci mamu ya dauke shi shi yasa malamai suka bada fatawar halaccin mai bin mazhaba na imamu maliki ya bi sallah a bayan mai bin imamu shafi'i haka sabanin mazhaba baya sanya bambanci a wajen wato mai sallah da waɗanda ake jagoranta a wajen sallah almuhimmi dukkan mu musulmai ne alqur'ani ne abinda muke bi manzo sallallahu alaihi wasallam shi yake karantar da mu kuma sabani an same shi har a tsakanin sahabbai kuma abin nan da muke ake faɗi na cewa basmala tana cikin fatiha ko bata cikin sabani ne wanda ya samu asali an bayanin hadisin abdullahi dan mughaffal da hadisin anas dan malik ajiya dukkan su sahabbai ne guda biyu sannan an yi bayanin hadisin qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfayn wadanda shine madogara wadanda suka ce basmala ita ma har ila yau bata cikin fatiha to kuma idan an sanya ta har ila yau ko a asarcen ko a bayyane baya da cikin abin da zai bata sallah ko kuma ya lalata sallar wanda yake bi a lokacin da ya bi mai karantawa fatar mu ubangiji ya karba daga gare mu gabaki daya
Allah ya mana tawfiki, Allah kuma ya ƙara fahimtar da mu gaskiya a cikin addini, ya kuma ba mu ikon bi. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi akan aya ta biyu a cikin suratul Fatiha. Fadin Ubangiji madaukakin sarki Ar-Rahman Ar-Rahim. An karanta ji amma sai a ƙara karanta mana. Farkon sura ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين انكرنت وانا آية أجياء amma kuma bi bisa kanta domin ba ma gajiya da gode mu Ubangiji yabo kikkiawa ya tabbata ga Ubangiji Allah madaukakin sarki wanda yake shine rabbul alamin Ubangijin talikai alalamin malamai suka ce kullu ma si wallah duk abinda ba Allah ba ya shigo cikin karkashin alalamin wato halitta ta mutane aljannu dabbobi duwatsu da itace dukkan su daidai ku ne daga cikin jami'i na alalamin wadanda kowannen su yana nuna dalili ne a bisa samuwar Ubangiji domin halittunsa ne shi kadai ya halice su kuma shi yake da su shi yake mallaka su babu mai iko da tasarrufi a cikin waɗannan halittu sai Ubangiji madaukakin sarki Ar-Rahman Ar-Rahim Ubangiji shine mai rahma kuma shine mai jin kai malamai a wajen fasara suna cewa Ar-Rahman mai rahma Ar-Rahim mai jin kai domin sabanin da aka samu wajen shin da lafazin Ar-Rahman da Ar-Rahim ma'anar su daya ko ko ba ma'anar su daya ba wasu malamai suka ce Ar-Rahman da Ar-Rahim dukkan su suna nuna ma'ana daya ne ma'ana rahama ta Ubangiji har ila yau ita ce rahamar sa a cikin Ar-Rahim yadda yake yin ta ga dukkan mutane gabaki daya wasu malamai kuma suka ce a lafazin Ar-Rahman yana nuna rahamar Ubangiji ke bantatta wadanda take gabayin sa a duniya wanda yake yi ma kowa ba tare da kebancewa ba Ar-Rahim kuma ba a yi ma kowa sai masu imani domin fadin Ubangiji madaukakin sarki wa kana bil mu'minina rahima a cikin wato ayoyi na alqur'ani da kuma inda ubangiji madaukakin sarki yake fadi innahu bihim raufur rahim a cikin suratul tauba zance na uku wanda yake shine mafi inganci yana nuna lafazin ar-rahman sifantuwar ubangiji madaukakin sarki da rahama wato daga cikin sifofinsa ne yana yin rahama ga bayinsa hadisi ya inganta daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ubangiji madaukakin sarki yana da rahama guda 100 wadanda a cikin 100 nan ya sauko da kwara daya bihaya tarahamun nas bainahum wa bihaya tarahamud dawwab fi ma bainahum arhaman nan kwara daya ne mutane ke jin kai a tsakanin su uwa take tausan danta uba yake tausan dan shi jin kai da tausayi tsakanin mata da miji a cikin wannan rahamar kwara daya dabbobi suke tausayi na junan su dukkan inda aka ga tausayi da rahama tsakanin halittu a cikin wannan rahamar kwara daya ne da ubangiji ya saukar ya kuma aje guda 99 wadanda ya kebe su ga bayin sa mu'minai sai idan mun je gobe alkiyama cikin rahama ta ubangiji Allah ya sa mu dace Allah ya ba mu saboda haka ubangiji ya sifantu da rahama mai fadi mai yalwa wanda ba a iya gane iyakarta sannan lafazin ar-rahim yana ishara ne ya zuwa wato isar da wannan rahama ya zuwa bayi a lokacin da ubangiji yake isar da ita a kowane lokaci ubangiji ya so ya isar da rahamar sa sai ta isa ya zuwa duk wanda ake isar ma wannan kuma sai ya nuna mana cewa dukkan abin da ya zo mu bawa a rayuwar sa rahama ce in alkhairi ne ya gode ma Allah sai Allah ya dada masa la in shakartum la azidannakum wa la in ka